wallahi dai da asuba dai ta yi saurin da ta yi komai da komai da yaran gidan ta gama to yau ya ji beri kowa ya kuma ya kwanta ya huta ba inda za a fita domin a yi bacci har sai Allah ya samu sayarwa kowa ya shiga daki ya kwanta da aka take dai lokacin da suke tashi har lokacin wajen kamar karfe 10 na saba da ta tashi ba sai ya dazu muke magana sai muka shiga mun kai ta buga kofa a rufe ake Allah ya karɓar da ya da muka kwalla kowa muka Allah ya mata rasuwa. Da farko za mu so mu ji cikakken suna da kuma alaƙar ka da ita daso. Sunana Mustapha Ibrahim Shekari. Ne ba kuna tara harkokin tafiye-tafiye da shakatawa. Na'am. Ba da kenan. Yaya alaƙar ka take da ita daso? Ajiya tsar da so ya take. Yar uwa ta ce. Na'am. Kuma yar mata ta ce uwa ɗaya uba ɗaya. Na'am. To ga labarin da muke ji shin menene ya faru? Wallahi dai ka san lokaci ya zo inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi komai mai rai an ce mamaci ne dama duk mai rai mamaci ne wallahi dai da asuba dai ta yi saurin da ta yi komai da komai da yaran gidan ta gama to yau ya ji beri kowa ya kuma ya kwanta ya huta ba inda za a fita domin a yi bacci har sai Allah ya samu sayarwa kowa ya shiga daki ya kwanta da aka take dai lokacin da suke tashi har lokacin wajen kamar karfe 10 na saba da ta tashi ba sai ya dazu muke magana sai muka shiga mun kai ta buga kofa a rufe ake Allah ya karɓar da ya da muka kwalla kowa muka Allah ya mata rasuwa wallahi daga abin da ya faru ke daga bacci ne na koma da bayan sallah yanzu a ina ne za a jana'izar ta kuma da yaushe yanzu karfe 4:30 dan Allah ya ta muke so a jana'izar ta yanzu ga muna nan gudun di nan ciranci cikin gari gidanta to ya nawa ta bari ita Allah bai taɓa ta haifuwa ba tun da take a rayuwarta wallahi Allah ya gafarta mata amin dan manzon Allah amin dan ya rasu